Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan shiri tamu mai tarin faɗakarwa da nishaɗantarwa gami da wa'azantarwa na tashar Maryam Liman. A yau za mu yi bayani ne akan dalilan da ke hana wasu samari yin budurwa. Amma kafin mu je ga dalilan kai tsaye, da Allah kada ku manta da yi mana subscribe, like, da share da kuma comments. Da danna alamar ƙararrawa shi zai baka dama ko in ce sanar da kai a duk time inda muka ɗaura shirin mu. To za mu tafi ga shirin kai tsaye. Dalilin da yake hana samari yin budurwa, a zahiri na gaskiya akwai wasu samari ko in ce wasu maza da za ka gan su a tarihin rayuwarsu ba za ka taɓa ji an ce wai an taɓa ganin su da mace ko sun tsaye da ita ko wai sun yi ikirarin cewa suna son ta ba. Kwata-kwata ne ma ba za ma ka taɓa gani ko ka ji ko suna maka hirar budurwa da dai wani abu haka da ya shafi dai na ɗa mace haka ba. A lafiyar halin wasu za ka ga suna cewa ma wai ai aljana ce ta aure su ko kuma suna da matsala ta gaba da dai sauransu da haka dai maganganu dai babu irin wa'inda mutane za ka ji ba za su dinga faɗa a kai ba. So a zahiri da gaskiya ne duk wannan abun ba haka ba ne ba. To ga wasu nan daga cikin dalilan. Dalili na farko shi ne gaskiya akwai shakku da jin tsoron mata. A zahiri na gaskiya akwai wasu mazan da suna da shakkan mace ko in ce suna tsoron mace, wanda za ka ga su suna tsoron su je su tinkari mace su ce suna son ta, gudun kada ta musu wulaƙanci da dai haka dai ko ta musu wani abu dai haka wanda dai zai taɓa ransu wanda dai ba za su ji daɗi ba. So za ka ga ko da ita mace ita da kanta ta je ta ce tana son su, za ka ga ba ma sama su yadda ba ne ba, ko ba za ma su saki jiki da hakan ba saboda suna gudun kada su tarar da walaƙanci ko kuma ba ma da gaske take yi ba, ko su dai haka dai duk wani dai abu suna da jin tsoro gaskiya, tsoron mace ne kawai suke da shi a cikin rayuwarsu. Allah ya sa musu tsoron mace sosai da kuma shakkunta. Shi ma gaskiya na daga ɗaya daga cikin dalilan da yake sa namiji ya fasa tunkarar mace ya ce yana son ta, har yakan ɗauki lokaci har a ringa ma musu irin wa'innan zargi da na lissafa na ba su da isasshen lafiya, na mazabun da su ko kuma aljana ta aure su. Sai kuma dalili na biyu, a zahiri na gaskiya akwai wasu maza masu bala'in maƙo, an ƙamalla ƙamoran misalin ƴan dambe suna nan su sun gwammaci su ƙara rayuwarsu babu mace, hakan ta shigo su ringa ɗaukar 5 ko 10 suna bata. Sukan ga a koda yaushe idan har suka yi soyayya, ai soyayya kashe kuɗi ce, ta ya za a yi su ringa ɗaukar kuɗi suna ba wa mace, ko kuma ko da kuma mace ita ce tana son su gani suke ai wayo za ta musu domin ta ga ta yi ƙoƙari ta raba su da abin hannunsu, wanda a zahiri na gaskiya ba hakan ba ne ba. Akwai kuma matan da gaskiya hakan ke kawo su, amma kuma gaskiya akwai waɗanda gaskiya ba hakan ba ne ba. To gaskiya waɗanda yana daga cikin dalili ko in ce dalilai na biyu da ke hana wasu mazan yin aure har su ja wani lokaci ko ba su da budurwa ko su yi soyayya har su ja wani lokaci ya sa a fara musu irin waɗannan zargin. Sai kuma dalili na uku shi ne akwai wasu maza da suka ɗauki mace mara da kanta matsala ce. Da ya sa na ce haka shi ne wani namijin gani yake daga lokacin da mace ta shiga rayuwarsa ai takura masa take, ai matsala ce a rayuwarsa. Shi kwata-kwata ne ma kawai gani yake ai mace idan ma ta shiga rayuwarsa matsala ce kawai za ta dinga haifar masa a koda yaushe a cikin rayuwarsa. Koda yaushe dai kawai shi zai kasance cikin matsala. Sun ɗauki mace kawai ai ita matsala ce ma kwata-kwata. Duk wani abun da zai ba su nishaɗi da farin ciki idan ta shigo ita daƙile shi take yi. To yana da ɗaya daga cikin ko in ce daga cikin dalilan da ya sa
ya girma ya ja shekaru ko budurwa ba ne ta aure gani yake ai a koda yaushe duk lokacin da wannan mace ta shiga rayuwarsa to shi fa kullum a cikin matsala yake kullum zai dawwama rayuwarsa ne a cikin matsala saboda ai ita macen kanta matsala ce wanda a zahiri da gaskiya mace ba matsala ba ce a rayuwar ɗan adam amma su sukan ɗauke ta matsala ce gaskiya su ba irin waɗannan mutane da suke ɗaukar mace matsala ce za ka ga sun ɗibi lokaci ko in ce sun ɗibi shekaru ba su ma tunkari budurwa ba da maganar soyayya ko kuma su tunkari mace ma da zama aure za ka ga sun ƙari rayuwarsu sun koma ga mahaifinsu wasu su ma ba su yi aure ba saboda sun ɗauki mace matsala ce ba su yi rayuwarsu ba tare da ita ba ba sa tare da matsala sai dalili shi ne maza masu wani a zahiri na gaskiya akwai maza da za ka ga suna da masifan ido a rayuwarsu za ka ga sun ce ai su sai mace a'a yar gidan wani ko kuma yar dangin sarauta ko yar hamshaki mai kuɗi ko kada sun ce sai fara doguwa mai gashi mai haddar alƙur'ani daga bakara an nasi ko kuma mai dangi da larabawa ko kuma a'a mai dangi da kaza mai to a'a yar boko wacce ta san boko sosai tana da digiri ko masters da dai sauransu dai za ka ga dai su Allah ya ɗaura musu mai ido da yawan ƙaƙale su ƙaƙale can su ƙaƙale can su ce ai su wacce da suke so sai ya cika sharaɗin kaza in ba ta cika wa'innan sharaɗin ba su ba za su auri mace ba to ba kullum a rayuwa mutum yake nema ya samu ba kuma a rayuwa kowa tara yake bai cika goma ba ba lallai ba ne don ka kirga irin wa'innan qualities ɗin da kake so a ce ka samu mutum ka same ta da wa'innan qualities ɗin ba lallai ba ne gaskiya to za ka ga sun jima sun ɗan lokaci ko su kari rayuwarsu masu mutu su yi aure ba saboda ruwan ido sun ce su sai kaza sai ne kaza sai ne kaza sai ne kaza wanda a zahiri na gaskiya wasu idan ma suka fara muku wannan lissafin suka fara tunanin to ai wannan ma a wannan yanayi da ake ciki ba lallai bane su samu saboda me saka wani zai ce sai wacce wani abu ba ta ma taɓa sanin ɗa namiji a rayuwarta ba ya fi sani ba mace ba ne zai ce ba zai aure ta ba da dai sauransu kuma a zahiri na gaskiya ko yanzu za ka yi aure ko bai kasa a zuciyarka za ka yi saboda Allah ba don wani abu ba idan ka ce sai dan kaza dan kaza dan kaza akwai matsala ba ba lalle bane ka samu abin da kake so kawai ka sa a ranka to dan Allah za ka yi to insha Allah wasu ka ga ko da akasin abin da kake tunani ne sai ka ga ko sanadiyar wannan Allah da ka sa a cikin ranka ya fi ga fatan nasara kuma an dace a cikin al'amuran to ire-iren waɗannan mazan gaskiya za ka kallon sun ƙari rayuwarsu ma sun mutu ma ba su yi saboda su samu wacce suke magana a kan da wacce suka jera wa'annan qualities din ba lallai bane su samu mace mai irin wa'annan qualities din a zahiri ko da sun samu za ka gaskiya ta fi karfin su ko kuma dai akasin haka so wannan yana daga cikin dalilan da za ka wasu samarin gaskiya fi yi wasu mazan har su ƙari rayuwarsu ma su mutu su koma ga mahalicci su yi aure ba sai dalili na biyar shine ganin mace ta fi ƙarfin namiji a zahiri na gaskiya akwai wasu irin waɗannan mazan za ku wasu maza sukan yi tunanin ai mace ta fi ƙarfin su sukan yi tunanin ai ta yaya ma za a yi su fara tunkarar mace su ce suna son ta ai ta ma fi ƙarfin su ko ai ba za ma ta saurare su ko za ta raina su ba za ta karɓi bukatun su ba za ka ga suna ta dai tunani ya za a yi su tunkare ta ya za a yi su je mata da magana na ko batu na akan suna son ta ai ba za ma ta yadda ba ne ta ma fi ƙarfin su kuma fa wasu su ba fa za ka ga mata amma zahiri masu ma fi ƙarfin wannan ma yarinyar level ɗin su ma ya ma wuce nata amma su a ransa sun sa ma kansu cewa ita ta fi ƙarfin su da kuma sai ka ga ma ba ma hakan ba ne wasu kuma za ka gani da gaskin cewa ai ta fi ƙarfin su ne yasa ba za su iya tunkarar ta ba su ce ai suna son ta amma wasu kuma za ka ga ba ta ma fi ƙarfin su ba kawai dai su sun riga da sun camfi abin a ransu kuma abin ya riga da ya zauna musu ko in ce ya zama musu jiki ba za su taɓa tunkarar ƴa mace ko su ganta su tunkari ta kai tsaye su ce suna son ta
ba sai su ce ai ba za su iya ba, ai ni wacce ta fi ƙarfi na, haka suna ta wallahi ina son wacce nan amma ta fi ƙarfi na, gani nake kamar idan na je za ta walaƙanta ni. Kai baka je ka gwada sa'a ka bai aka ka san ta fi ƙarfin ka, baka je ka tinkare ta ka ce kana son ta bai aka kana son ta ba, ya aka yi ka san za ta walaƙanta ka. To su dai gaskiya irin waɗannan abubuwa za ka ji su sa a ransu, shi ma yana daga cikin dalilin da yawancinsu sukan sa a ransu. So waɗannan su ne dai dalilai biyar da a zahirin gaskiya idan mun ga maza waɗanda ba su yi aure ba gaskiya yawancinsu idan dai ka cire shi wancan magana biyu ɗin da na faɗa, rashin lafiyar mazakuntarsu ko kuma macen aljani ta aure su, yawanci in ka duba za ka samu za a samu ko da ɗaya ne cikin waɗannan dalilai biyar ɗin da na faɗa. Dole za a samu wani yana da makone yana tsoron soyayya ko da cinye mai kuɗi ko kuma wasu sun ɗauki macen ma ita matsala ce ma da ta kafa a rayuwarsu, ai za ta dinga takura musu a matsala ce a rayuwarsu, wasu sun kan ji shauku ko tsoro yadda za su furta mata. Dai duk waɗannan dalilai biyar haka da na furta dole dai za a samu ko da wata ɗaya a ciki. To a zahirin gaskiya idan ka kalli wai namiji bai yi aure ko ya yi tsufa har ya kai wasu shekaru bai yi ba wani har ya mutu ma. A zahirin gaskiya ko wani gaskiya ba wai rashin lafiyar mazakunta ba ne ko kuma ai macen aljani ta aure sa ba. Gaskiya ba wannan ba ne ba wasu gaskiya. Yawwa don haka da zarar ka ga namiji iya namiji ka bincika ka ga bai da budurwa, idan ka bincika za ka samu a cikin waɗannan dalilai biyar ɗin da na lissafo ne za a samu ɗaya. Matuƙar ba wai mazakuntarsa ba ce yake da matsala ko kuma macen aljani ce ta aure sa ba, dole za a samu dalili ko da ɗaya ne a cikin waɗancan dalilai biyar ɗin da na lissafo ɗin. So a nan za mu kawo ƙarshen shirinmu na wannan tashar Maryam Liman. Da Allah kada a manta da yi mana subscribe, like, share da kuma comments, saboda comments ɗin ku a kodayaushe shi ke nuna mana ƙwarin gwiwa ko kuma ke ƙara ba mu ƙarfin gwiwa kan cewa shirin da muke muku yana karɓuwa ne ko kuma akasin haka. Kuma da Allah a dinga danna alamar ƙararrawar nan shi zai dinga ba mu dama ko kuma in ce ba ku dama daga lokacin da muka ɗaura shirin mu zai dinga nuna muku alamun cewa mun ɗaura shirin mu. Kuma muna ƙara cewa ko da yaushe idan kun ji ba mun ba daidai ba ko in kun kalli wani abu dai wanda yake tattare da abun wanda dai ba haka bane ba, za ku iya ba mu shawarar ku ko da hoton ƙasan comment section ne, insha Allah za mu karɓa saboda ai duk ɗan adam ajizi ne. To don haka a duk lokacin da kuka ba mu shawara ko wani abu dai haka ko na ƙaruwa ko na gyara dai da sauransu, insha Allah a shirye muke da mu karɓa. Saboda kulli bani adam fata'un ne kai fata'un fatawun. Ai duk wani ɗan adam masu kuskure ne sai dai masu kuskure mafiya alkhairin da su ne masu yawan karɓar laifin su ko in ce masu yawan tuba. So a duk lokacin da insha Allah kuka ba mu dai kuka tunatar da mu wani abu da muka yi ba daidai ba ko kuma dai wani abu dai haka wanda zai amfani mu ko ya ƙara mana da shirin mu ci gaba insha Allah shirye muke da mu karɓa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.